zaɓa masoyiya ban bari inda kallon ka kana na zaɓa masoyiya ban bari ki tura hannuwa na kot tunda ita ka zaɓa ba ka barin ta ko za a sare hannunka ai dole suke da nuna mana sai an datsa hannun ai fitar da hannun gaba ɗaya sai an cire su da kusan minti nawa ce daga fara soyayya za ka ce a cire hannu gaba ɗaya dan ga alimin kawai gidan sarautar ne isa ba ya sa dole ya tsara hannu dole zainu yanzu so muke za ka fara hannu a gane ko bara mu da irga saboda albara kai 1 2 3 wannan ma 1 2 na kaiwa ina cewa action za ka wannan action kai ya ana aiki kare mutane irin wannan abun ke yanzu aka cire hannu ita ko wannan ba san ta kake ba to hannu ba action kai da me ran zama tahiyar ya kake mana irin wannan abun ne ana aiki kare mutane wannan abun zan kira alimu ga su koyi ba ka son action kai kalla ya ana wannan kana neman ɗaukaka kare mutane action kai kake mana irin wannan kina gani sara kana neman ɗaukaka kuma kana guduwa ɗaukaka fa kake nema ɗaukaka fa kake nema action